na gaya ma gaba ɗaya ji wallahi da yunwa na kwana. Kai dai kawai bar kawai abokina ana rama fa garin nan. Wallahi gaba ɗaya ni gaya ma duk garin ba daɗi. Na daɗi a garin nan wata na 3 ba rike 2000 ta kaina ba. Ai kila ma ni dai na ma aikin da zan yi nake yi. To kamar kai sata kamar lahalak din ma din buru ba haƙe ne mu. Wahala take yi. Satar mata ita ne mu. Kai ku dai zauna wannan kuɗi nawa ai ta yi rana kuɗi ya fi tumar uba fai kuma wallahi fai ta yi rana me faru me faru kuɗi kai fai ta yi rana kuɗi ya fashi fara uba Allah wallahi mutumin ne kaga sai dai an ko ka kuma dan gidan ne ni dai na ware inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai wannan gayan fa matsiyaci ne fa da fa haka muna zaune yayi ka san me zamu yi gayan nan ina ga ma Allah me zamu gaskiya la ilaha illa huwa amana hidamu Allah mutumina Allah ko gaskiya kamata mu ci amana hi wallahi na ga ma fa kai namu mutu da talauci ne shi ma ta dauro cin amana yayi samu kudin yaushe kai ka riga ka san wallahi cin amana hidamu ai kawai yanzu ka san me zamu yi shiga bayan kwanan nan Allah kuwa ai abokina shaf sha gidan wasa bari in gaya maka sha gidan wasa wallahi yanzu yi shiru kai abokina ya ne wallahi normal ai dilla da da muke tai kai muke so hango gidan wasa za mu tafi Allah mutumina wallahi mu ne gidan Murtala gidan fara zaka je karen ka mu ne gidan Alios ya ma sunan gidan nan gidan Boy One kai ya akai ne Allah ta samana ya dai ba mu nan mun zama yanzu ba dama a ga mutum da abin duniya can ba wani kaunar ka ba mana ai bari fan gaya maka dama can ba wani kaunar ka nake ba ga umar gaskiya mu akan kudi ba wanda ba za mu ci amana ni dai in ci amana ka ba wani abu bane wa billahi lillahi ya za ku kai za ka ba mu ko ba za ka ba mu ba sauke mar ka na sauke mar ita sauke mar ware kai ita sauke mar sauke mar ware kai ware